idan wannan ne farkon halartar ka wannan channel din nan da Allah muna roƙon ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Ta da garin baiwa saraki baya kanawa ba sarakunan fulani zanaki da aya su ba da waiwaiwa. Ta da garin baiwa saraki baya kanawa ba sarakunan fulani zanaki da aya su ba da waiwaiwa. Rahamanu mai mulkin mu ba da zambo ba. Allahu wallazi rahamanu mai mulkar mu ba da kariya ba. Allahu wallazi rahamanu mai ikon mu ba da cutawa. Allahu wanda har kullum ne ka godewa ba da kashiwa. Kana roƙi ilhama zan waƙar Kano garin dawa. Ta da garin baiwa saraki wa ayyukanawa ba sarakunan fulani zanaki da ya su ba da waiwai ba. Allah dubun salati dubun da baka yi wa kaidiwa ga mursalin mutum da ba ayyuka marasa abun adalawa. Muhammadin rasulullahi taki ga rabbuna babba mujtahidi rasulillahi abin san mu ba abin ki ba. Allahu kai da ɗin karko da bawanka ba kuma ma ba. Ta da garin baiwa saraki wa ayyukanawa ba sarakunan fulani zanaki da ya su ba da barana waiwaya baya barana waiwaya baya a sanna da kake a dan majiya kai dan burin masoyina muna ta aminu ya darjiya sai an kama turaki aminu mafarin su duka dan maje sarkin dawaki na tuna sanda aminu ya zam kamar goje sai aka kai aminu gawan bai iwan ban Kano uban gojiya kwana kaɗan aminu awon bai sai rikin bicin mu ya sajiya da sannu kwanci tashi aminu kuje irar Kano gidan maje kasar gumin saraki uban su sanu aminu kadarje zauna da lafiya allo nasara kan arewa mai dawa. Ta da garin baiwa saraki wa ayyukanawa ba sarakunan fulani zanaki da ya su ba da waiwaiwa. Zan zayyano bayanin sarakunan fulani ba da karya ba. Zan ayyano bayanin sarakunan fulani ba da goyi ba. Zan zayyano bayanin sarakunan fulani ba da kuriwa. Tun daga zamanin sarki Sulemanu ba da nuna goriwa har ya zuwa ga ɗan adowa aminin Kano jinin dawa. Sarakunan fulani zanaki da ya su ba da ɗan Abahama ne farko Sulemanu mai kanan dabo na mun dubawa ne manu ya mulkin Kano kanan dagowa. Sai sun lupa wa 'yan sarki a jerin fulani 'yan dabo. Na biyu Ibrahimu Mahamudu kace da shi dabo mai lakabi kanan dabo Ibrahim mai kanan dabo. Na uku so majerin Usmanu na faru mai dabo waje karo ba Abdullah ya hawa karaga da 'yan dabo. Sarki Muhammadu Bello ya hawa karagarsa ɗan dabo. Sarki Muhammadu Tukur ɗan Bello ya karɓi ɗan dawowa.
karo ɗan babba aliyu ya hau garin damuwa maje karo ba shi ɗan mamman ya hau garin damuwa ɗan maje karo fi usmanu na biyu ya haye garin dabo sannan a abudullahi na bayar mai kanan damuwa sarki sanusu ya yi gado na ɗaya aka ragar damuwa sannan ya ba wa ɗan abbas muhammad inuwa mai damu sannan ta je wajen ado nesa amala farkanan dabo sarki sanusu na biyu ya shuɗe a kan gadon dabo rugun bamban motsi aminin kano jinin damuwa rana gefen hantsi aminin kano jinin damuwa rana garejin rana aminin abasha dan damuwa rana a gefen la'asar sakaliya mai kanan damuwa in haske ya mai kora duhu aminu na bello dan damuwa a yanzu ga muradina amina akan gadon damuwa a yanzu ga masoyina ayata addara ban gidan damuwa Allahu yi jangora ka ja mu ba da musumawa sarakunan fulani zana gida ya su ba da waiwai ba aminu sannu dai tilo giye magaji mai kanan dabo aminu sannu dai sannu giwar kasar kano motar dabo aminu sannu dai sannu jabba masan kano kanan dabo aminu sannu dai sannu alahu kuma sa'adan dabuwa ga dan amana na bege na san ba za ni a banza ba ta da garin baiwa saraki ba ayyuka nawa ba sarakunan fulani zana gida ya su ba da waiwai ba gaishe ka sannu hudi jam mai ƙauyen kano da alkayya attajirin mu har talaka a sona karkashin ka jagayya dufa mane uban kowa mai ga'atan kano da maraya halanka ne mawaƙin nan masoyinka babu jawaya ga dan amana ya girshe na san ba zan yi hawan zaba ta da garin baiwa saraki ba ayyuka nawa ba sarakunan fulani zana gida ya su ba da waiwai ba taka sannu dai sannu giwa wata waiwayen baya aminu kau da kayanka sarki ba shi waiwayen baya aminu sa'ama walli sarki ba shi zantukan karya aminu kai kawai kaji shiru maganin kayar waya domin aminu simbol ne bai yarda da are na kowa ba ta da garin baiwa saraki ba ayyuka nawa ba sarakunan fulani zana gida ya su ba da waiwai ba aminu lokacin da can na sarautar kuce kashin baya aminu zamani ya zo sarauta an mai da mu baya farin halin kani na san zai tallafa mu baro baya irin halin zumuncin nan karamcin ka za mu bar baya shiru-shiru da kamewa aminu ba a ji kunya ba kano robarka wala bana mun halin mulambe lamlambe fulbe on nilim tata ana abu wai ba kano robarka wala bana mun halin mulambe lamlambe fulbe on nilim tata ana abu wai ba ta da garin baiwa saraki wa ayyuka nawa ba sarakunan fulani zana gida ya su ba da waiwai ba
kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirinmu kai tsaye da zarar mun sake shi.